Shugaban jam'iyyar NNPP na Arewa maso gabashin Najeriya, Dr. Babayo Liman, shi ne shugaban jam'iyyar NNPP na Arewa maso gabashin Najeriya reshen jihar Bauchi. A cewarsa sun ziyarci ofishin 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Bauchi ne don su bayyana abin da ya kawo su. Idan yau aka ce an rubuta maka takarda na query wato tuhuma kenan, ya zama dole ka amsa ko ka yi ko baka yi ba kafin a naɗa wani kwamiti na bincike. A matsayina na babban sakatare na shiyar arewa maso gabas na wannan jam'iyya na NNPP tare da mai gida na chairman, duk wani wanda yake arewa maso gabas a NNPP daga state zuwa local zuwa ward yana karkashin mu ne a nan wato headquarter mu na NNPP na arewa maso gabas. Don haka idan abu ya taso ba za mu jira sai ita uwar jam'iyya ta ɗau mataki ba, shi yasa aka yi zonal headquarters sai mu ɗauki matakin da ya dace. Don gayawa cewa sun tsige shugaban jam'iyyar ta jihar Bauchi wato Alhaji Shehu Sani Malam a matsayinsa na shugaban jam'iyyar a cewar su. Sai muka sake haɗa mitin na wato zonal executive inda nan take muka yanke shawaran tunda mun bi hanyar da zai karbi takardan tuhuma don ya bamu a rubuce ko kuma ya bada hakuri yaƙi, to sai mu dakatar da shi tunda mu naɗa wanda muka ga zai iya jawo ci gaban tafiyar nan, saboda a yanzu lokaci ne da muke neman haɗin kai. Jim kaɗan bayan sun ƙaddamar da wannan jawabin sun zanta da manema labarai, wadda da ku ji ƙarin bayani daga bakin shugaban jam'iyyar na arewa maso gabashin ƙasar nan Dr. Musa Babayo Liman. Jawo al'umma cikin mu, asali ma ko mutum ɗaya har yanzu bai kawo cikin wannan tafiya ba a waɗanda za su yi takara, sai da waɗanda mu muka kawo, kamar ni a nan jiha na, ni na sai fom ma sanata Halilu Dauda Jika, ni na sai fom ma Honorable Yakubu Shehu Abdullahi, ni na sai fom ma ɗan takara wasu wanda suka fito daga Katagun Zone wato Bauchi North kenan da Central Zone. In ko haka ne to kusan jagoranci shi din bai haifar da ɗa mai ido ba ma NNPP. Babban dalilin da ya sa muka yi yanke shawaran mu zo mu sanar da dakatar da shi, kuma muna jan hankalin dukkan al'umma duk wanda ya wani halaka da shi a ƙarƙashin NNPP to ya yi ne ba tare da uwar ƙungiya ba na jiha da na zonal da na national. Ƙarshen rahoton kenan. Jamilu Barau daga Bauchi a tarayyar Najeriya.